A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Abdulhamid Ibrahim Yahaya. Kamar kullum Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai yau ma ya bani iko da mutum da sanar da al'ummar duniya. Tunatarwar da zan yi a yau shine zan ɗauko wani hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya cewa babu marowaci sai wanda aka ambace ni a gabansa bai salati a gare ni ba. Alhamdulillah ina jan hankalin mutane akan salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisi idan ban manta ba, Aliyu bin Hashim radiyallahu ta'ala anhu ma Allah da su ya ce qala Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad mai tsara aminta da tabbata gare shi yana cewa innal baqila, cewa babu marowaci man zukurta inda wanda aka ambace na ina gurin falam yusallima alayya, yi kuma salati a gare ni ba. To in ka dauko babu wani marowaci sai wanda aka ambaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a gaban sa bai salati a gare shi ba. So da haka wannan shine jan hankalin da zan yi. Wannan hadisi Imam Ahmad ne ya rawaito shi. Wannan jan hankalin da zan yi a yau shine akan wannan hadisi. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu iko da dama da an ambaci sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka karasa da sallallahu alaihi wasallam, especially da kaji wani ya ce Muhammadur Rasulullah, ya kuma me kamata ka ce sai ka ce sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, na godiya bisa sauraron da kuke yi da goyon baya da kuke bani da ƙara mun kaifin gwiwa da kuke. Na godiya, na gode daga naku Abdulhamid Ibrahim. Bisalam.